Kurman baki mai wuyar ganuwa ne, zane kuma a jikin zabuwa ne. Kasan ruwa arzikin damina ne, kowa ya gangaro baya ya sha hawa ne. Ko ina ba gwaninka, babu mai yin yabanka, a gari ko rafinka wasu ma sun tsane ka. Taimaka aka kyauta rayuwa, inda dama ka samu karuwa, zuciya sai ta daina damuwa, kai da kowa ku samu shakuwa. Na kasashe ba wulakanta ce wani ba, ramuwa ita ce ka sanya a kulla gaba. Manya yaran garinmu kowa baka bari ba, mai gari malamai attajiri ka cika su da damuwa. Kada kalle ba sai kawai na ba, kada kalle ba sai kawai na ba. Barka ne na gajiya. Barka ne na gajiya. Ina wannan hoki na turanci ko Hausa, ina turanci ko Hausa. Ma ya Allah wanka ne. Ma ya Allah. Da Allah da kabiru da kabiru da an wala ne dan wanka ne dan wala ne dan wanka ne ya sai ya baka taba zuwa ba, baka taba zuwa ba. God bless you. Thank you very much. God bless you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Why Allah ka sa mai azumi za ka sa mai azumi za ka sa azumi wallahi za ka sa azumi 61 zaman wa kai zaman wa kai
Gwangwanguri. Allah zan mata aji wallahi. Allah zan mata aji wallahi. Zan nuna maka cewa tsohon dan dan bane ni. Wannan ayyaye Audu ne. Shi ne ayyayen mai gidan nan. Shi ne ayyayen mai gidan nan. A haka? Da ba gane ba. We are welcome. We are welcome. We are welcome. We are welcome. Thank you very much. We are welcome. Look at that. Uncle Fanny Gadi. Uncle Fanny Gadi. But who is allowing me to go inside? Who are you by the way inside? Who are you by the way? Yes. Who are you by the way? Ai na baro shi a ofis. Yana cin. Ai na baro shi a ofis. Yana cin yana yanzu haka ma cewa yanzu haka ma cewa ina dauka mai sauri in koma. Ina dauka mai sauri in koma. A'a kaga ka ajiye jakar kaga bari dai in shiga ajiye jakar bari dai in shiga duk abin da ake ciki in na dawo sai mu abin da ake ciki in na dawo sai mu magana amana ce da ni amana ce da ni da dauko mun ji gaban mu wari kawai za mu je mu gaban mu wari kawai za mu je mu kama zuwa a'a wannan da kake gani yayin mai wannan da kake gani yayin mai gidan nan ne wannan shine biya mai gidan wannan shine biya mai karatun nan har kaga mai gidan nan a matsayin har kaga mai gidan nan a matsayin ke ganin sa yanzu haka wannan da kake ganin sa baka ji turancin da yake ba baka ji irin turancin da yake yi ba Dan gidan malam Musa ai gidan malam Musa har abada ba zan ba har abada ba zan biki ba zaka yi mana ai ni da mana Allah ya daka mana insha Allah Allah ya daka mana insha Allah insha Allah ne mun biki kaga kaga bari insha Allah ka rike shi ka rike shi Ai hakuri ina da iso kai ne wannan. Ai hakuri yasa zaka kai ne wannan. Ina yasa zaka gyara aiki. Ina ce idan dai in gyara aiki na. Ai ka jana da ai ka jana da Washington DC Washington DC da duk inda zaka ga bako duk inda zaka ga bako bakon annabin wannan bakon annabin wannan in ba shi girmama shi ya rahulaka inna idan ka fita yau zaman gida daren zaman gida daren mai gida samu kashi haka nan kwarai ma bayar akan yawa da kuma fata kake a dinga killace ni kamar akuya ko ayi to ai kai da kai wanda da kiwon ka haka din nan saboda belan da kake saboda belan da kake nan fa ka je ka sha giya nan fa ka je ka sha giya kai me babur izo da kai keke na me babur izo da kai keke na me baka biya shi kuɗi ba isa ka faɗo kar ima Allah ka faɗo idan ima Allah ya shigo da kai gidan idan ya tafi da kyan shigo da kai gidan yau ko je tumuru za ka baka yau ko je tumuru za ka baka ai ko ina ga birthday party nan a to masallaci sallah zaka a to masallaci lalle sai na barka ka bare ka ce na hana ka aikin alkhairi bare ka ce na hana ka aikin alkhairi idan ka huta you have to that you are affecting your I am your master too. I am your master too.
ba rasan kai ba koran ba rasan kai in ka fita koran muduru kai in ka fita kai ni ba haka kurma nake din ni ba haka kurma nake din kai na wati abu ma nake din kai na wati ka san jaji na san jaji na san jaji ni ne kai ko wani bariya zan yi ta aji wallahi zan yi ta aji da ka fita daidai gwargwado daidai idan kuma manya ne idan kuma manya ne kai ina girmama ko wani lokaci ina girmama kan doka amma kan doka alai wannan din idan komanda ne ni da fara murge komanda ne ni da fara murge Kai bala banga motar ya fita tun sai gurin aiki Kabiru ya tafi aiki he went walk greeting me why abin ya tsakanin hanta da uwa hanta da wanda bai kamata ni in shiga ciki ba ya dace fa irin abun da respect dinga respect wurin gwamnati to kuma nan da to kuma nan ai ba dama sata lahira ai ba dama sata lahira kofa a gurin ka an sa mata kaci kofa a gurin ka an sa mata kaci kan ta baci an sa mun kan ta baci mana understand what I'm saying in every part of senior brother go and ask anybody kaga da wannan abin da ka faɗa duniyan wannan magana duniyan wannan idan kuma babban manyan girman ne iza a yan san doka ne idan babban mai hankali ne idan babban mai hankali ne zantar naka daga raya ni duk na dauko wanda ne kofa tana da alquran kofa tana da alquran kofa da kan kafa kai ni fa kullum mu ni idan ka isa kai bala baka da hankali ne kake faɗa da yayin mai umarni aka bani ne wallahi sai ce kuma ka ci mutuncin yayin nasa amma shi wannan insult me kai kamar hankalinka wa Hajiya kenan na tabbata bani ina da wata zuciya Hajiya Ebola ma lokacin ina kisa nawa mar Ebola ma kisa nawa mar a yaya kai a guri ba za a yaya barin je guri ba za a haka ba barin je guri ma kofar da kai that's why I love you my dear umanka ci umanka ci tara ka toshe sa thank you very much Allah ya zikanki wannan ya zikanki I love you wannan yake miki I love you Allah ya tsaran da rabu kudu ya ga dan san bari very much I love you my daughter kai ko da aka ce na kai Allah wata ran zan yi samu santar ka inda ka wallahi dan girman Allah bala ka dinga bin shi dan girman Allah bala ka ciya ni shi kuma mai gidan nan ne kuma ya ga ya faranta a'a kin san shi din ne matsala gare shi wallahi idan an bani doka ni ba na san gona da manja saboda rabona da manja tun ina kauye sai da nazo gidan nan ka ringa kiyaye la adab
ni kaina ba dan kardin bayani a zo a samu matsala ba yara zo ni ba sai ya zo ni ba ni in rinka wannan wawzan Kurman baki mai wuyar ganuwa ne, zane kuma a jikin zabuwa ne, kasan ruwa arzikin damina ne, kowa ya gangaro baya sha hawa ne, ko ina ba gwaninka babu mai yin yabanka a gari ko rafinka, wasu ma sun tsane ka, taimaka ka kyauta rayuwa, inda dama ka samu karuwa, zuciya sai ta daina damuwa, kai da kowa ku samu shakuwa, na kasashe ba wulakanta ce wani ba, ramuwa ita ce ka sanya a kulla gaba. Manya yaran garinmu kowa baka bari ba, mai gari malamai attajiri ka cika su da damuwa, ko ina ba gwaninka babu mai yin yabanka a gari ko rafinka, wasu ma sun tsane ka, taimaka ka kyauta rayuwa, inda dama ka samu